Mustapha Z1 TV, duniyar nishadi. Al'amarin nan fa abun dubawa ne. Shin wace gudunmawa kake bayarwa yayin da kaga ana aikata abun alkhairi? Ko dai zagon ƙasa kake yi? Lalle duk mai aikata alkhairi a cikin mu ya kamata mu ƙara masa ƙwarin gwiwa. Ta kowace hanya yake bukata. Masu aikata alkhairi a cikin mu daina yi masu zagon ƙasa. Shin zagon ƙasan nan ina zai kai mu? Ya zama dole mu nemi mafita. Shin wani abu za ka ƙaro da shi? Shin a tunaninka idan ka dakatar da shi kaɗai ka zalunta? Ka sani idan ka dakile shi ka zalunci duk wani wanda yake da niyyar taimakawa. Lalle mu taimaka musu ta hanyar da ta dace. Akan me kake magana? Wannan da kuke gani sunansa Aminu Lafiya kuwa? mutum ne da ya yi fice a wajen taimakawa al'umma a wannan kafa. Kuma taimako ne da yake nema wa gajiyayyu. Gaskiya ne. Wanda ba kowa ne zai iya wannan aikin ba. Exactly. To amma ya ci karo da cikas. Ta hanyar dakile masa hanzarinsa. Dan ganin an sare masa ƙwarin gwiwarsa. To menene ya faru? An yi hacking account ɗinsa. La hawla wala quwwata illa billah. To akan me? Ba dan komai ba sai dan a sare masa ƙwarin gwiwarsa. Kar mu taɓa bari gwiwarsa ta sare. Ku sani wannan haƙƙi ne da ya rataya a kanmu. Wannan gaskiya. To yanzu me abin? Na yi tagging ɗin sabon account ɗinsa da ya buɗe. Allah ya ba albarka. Lalle mu shiga mu yi following ɗin wannan account ɗin. Sannan mu yi sharing ɗin wannan account ɗin ga sauran mutane. Mu tabbatar sun yi following ɗinsa. Sannan in so samu ne wannan bidiyon shi ma ku yi sharing ɗinsa. Sannan duk wanda ya gani ya shiga ya yi masa following. Lalle yana buƙatar mu ƙara masa ƙwarin gwiwa fiye da na da. Haka ne. Irin su ƙalilan ne a wannan social media ɗin. Wannan ka faɗa kanka tsaye. Al'umma tana buƙatar ire-iren su da yawa. Mu fito ni da kai da ke mu taimaka masa. Ka sani idan Aminu J-Town bai da amfani a wajenka, to yana da amfani a gurin gajiyayyun mutane. Ba za a ce ga mafi girman alkhairin da ya aikata ba. Dan kuwa alkhairan suna da yawa. Lalle kar mu kyale shi yayi wannan aikin shi kadai.